Masu bibiyar wannan tasha mai tarin albarka ta taswirar marubuta, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na Ni Kishiyar Uwata ce. Ni Kishiyar Uwata ce littafi ne da marubuciyar nan Ummu Hairan ta rubuta. A shirin da ya gabata idan dai ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda ta sa hannu ta shafa wandonsa ta kanne ido ta ce, yanayinta ya burge ni, ina son jinta a jikina. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Kamo ta ya yi da sauri suka haɗe waje ɗaya. Bakinsu manne da juna suka zube a gado cikin shauƙi da feelings ɗin juna. Suka fara bawa kansu wuta cikin salon ƙwarewa. Tsayin lokaci sannan suka saki junansu suna mayar da numfashi. Ya shafa fuskarsa ya ce, Baby, kin yi fa, ba ƙarya. Kin san daɗi. Lumshe idonta ta yi, tana ƙoƙarin kawar da damuwarta ta koma ta kwanta. Ya yi mata murmushi ya miƙe ya faɗa banɗaki. Ranar a maƙale suka kwana da juna suna ta bawa jiki haƙƙinsa. Mamaki sosai Saif yake yi. Ga ta dai a yanayi babu kama da karuwanci. Amma ga mu'amalarta shi ta zaɓa, shi ta fito yi. Sai yamma suka yi sallama ya tafi. Fitarsa babu jimawa Mom ta kira ta. Take faɗa mata ta dawo. Sannu kawai ta mata ta kashe wayarta. Ta hau shirin tafiya da ke tafiyar jirgi ne. Magrib ma a Kano ta yi mata. Ta isa gidan nasu ta shiga da sallamarta. Mom da ke zaune a babban falo ta miƙe ta rungume ta. Ajiyar zuciya Janna ta yi ta ce, kin tafi kin manta da ni, kin bar ni da ragamar rayuwata a hannuna. Mom, ina ta misin naki. Sake rungume ta yi tana sunsunar sumarta. Da ta ji gyara ta ce, ni ma ina misin naki, babyn dad. Abubuwa ne suka yi min yawa. To ya kike a karatu? Lumshe idonta ta yi ta janye ta ce, ina can ana yi. Da haka ta shige ɗakinta ta fara gyarawa. Wayarta ta ɗauki ruri ta janyo ta. Sunan Harrison ne. Ta yi murmushi ta ce, sarkin naci. Ɗagawa ta yi suka gaisa take faɗa masa tana Kano. Bai so hakan ba amma bai nuna mata ba. Ya amsa da jin daɗinsa tare da yi mata alƙawarin jibi Mom ɗinsa za ta zo ganinsa a nan Nasarawa GRA. Akwai gidansu zai zo ya ɗauke ta ya kai ta su gaisa. Amsa masa ta yi da to suka yi sallama ta koma ta kwanta. Tana nan kwance ta ji kamar ana magana a falo. Ta miƙe ta leƙa ta windo. Gabanta ya faɗi sosai ganin Mom ce ta yi baƙuwa. Suna manne da juna sai romance ɗin juna suke yi. Da sauri ta saki labulen saboda faɗuwar da ta ji gabanta ya tace Mom da ƙarfi tare da saurin toshe bakinta da azama saboda tsoron kada ta jiyo ta. Komawa ta yi ta sake leƙawa sai ta ga sun miƙe sun nufi ɗakin. Sannan ta ja fasali ta koma ta zauna. Cike da al'ajabi, dama ashe Mom tana lesbian? To meye ya sa ta faɗawa neman maza da kuma lesbian? Ko dai ita ma abin da ya sanya ta faɗawar shi ne ya sa ta. Abin ya kasa barin zuciyarta. Haka nan ta kwana jiki a mace tana jin kamar ta tashi ta haura sama ta ga meye su Mom suke yi. Ranar ta yi kukan abubuwa da yawa. Ta yi nadamar abubuwa da yawa ciki har da kasancewar wannan gurɓataccen ahali a matsayin ahalinta. Tabbas ta tafka kuskure da ta tsaya jiransu su nema mata mafita. Ashe hauka ne kawai yake damunta. Ita ya kamata ta nema wa kanta mafita cikin rayuwarta ba iyayenta ba. Su Mom ba su sauko ba sai 10 na safe. Lokacin tana zaune a falo suka sauko suna maƙale da juna. Kallonsu ta yi a wulaƙance ta ɗebe su ta watsar. Ta ci gaba da danne-dannen wayarta. Baƙuwar ta Mom ta dube ta. Duba na tsanaki ta ce, wow Hajiya Barra, kina da kyakkyawar baby, ya sunanta? Dariya Hajiya Barra ta yi ta ce, Dota kenan, sunanta Murjanatu. Kin ganta nan, ta takura kanta, ta hana kanta girma, wai ita aure. Yo banda ma abin ƙuruciya, miya aure, banda tarin damuwa da nadama. Miƙewa Janna ta yi tana kallon su ta ce, Mom, ko ma meye a cikinsa, ni ina so a yi min, ina ga zai fi sauƙi fiye da rayuwar da zan iya zaɓawa kaina. Sanadin ƙin yi min auren Mom duk lalacewar 10 fa ta fi 5. Babu yanda za a yi a haɗa martabar mace
mai aure da wadda ba ta da shi. Mom, don Allah ku taro rayuwata, ni kam. Ɗaga mata hannu ta yi da sauri ta ce, dakata Janna, kin san ban cika son maganar banza ba. Ki tashi ki ɓace min da gani a nan kafin na ci ubanki. Ke ko kunya ba kya ji? Ki dubi tsabar idona. Kike faɗa min kina son aure? An ƙi a taro rayuwar taki. Duk ma abin da kika ga damar yi. Ki je ki, ba zan hana ki ba. Fu ta figi hannun baƙuwarta suka fice suka bar Janna tsaye. Ba ta taɓa ganin ruɓaɓɓen gida irin nasu ba. Ba ta taɓa jin labarin ƙazamar rayuwa irin ta gidansu ba. Komai ka yi in dai ka ɗora shi akan daidai. Ko a yi daidai to ka zama mai laifi. Koma ta yi ta zauna ta yi tagumi cike da alhini da tunanin wannan ƙazamin gida nasu. Da haka ta miƙe ta shiga ciki ta sake haɗa tagumi. Lokaci zuwa lokaci tana ɗauke hawaye. Ji ta yi an maƙale ta baya, ta sauke numfashi tare da ɗagowa suka dubi juna. Suri ta ce, kullum kina ɗora wa kanki damuwa da kika san za ta iya haifa miki da matsala. Janna, ya kamata zuwa yanzu a ce kin saba da wannan rayuwar taki da kuma abin da rayuwar ta zo miki da shi. Janna, ba fa komai kake so kuma yake samuwa da sauƙi ba. Ni yanzu ma wata dama ce na samu zan yi amfani da ita na tsula tsiyata. Kama kunnenta ta yi ta raɗa mata. Shiru Janna ta yi tana kallonta tare da girgiza kai ta ce, a'a Suri, kada ki bi shi, ba ki da kowa a can. Ya zo ya juya miki baya bayan ya gama cinye albarkar jikinki. Ki zo kina cizon yatsa. Ni dai ina ganin idan da gaske yake son ki, to ya fito ku yi aure. In ya so duk inda ma yake so sai ya tafi da ki. Hararta Suri ta yi ta ce, ba za ki gane ba. Zan je ne kawai na ga gari ya gani, mu yi ƙara'in rayuwa. Na dawo, ke kin ma san wani abu ne? Har gida ya ce zai siya min a nan. Zaro ido Janna ta yi ta ce, ni dai ban hango miki ribar hakan ba, amma idan ke kin gano, ki ji Allah ya tsare. Ni kan ba zan iya wannan kasar da sai da ran ba. Murmushi ta yi ta ce, ai da ma ke matsoraciya ce. Wai ya kuke ciki ne da baturenki? Ajiyar zuciya ta yi ta ce, ni fa ya matsa min akan burinsa na son gasgata shi. Na kasa gasgata shi har ma ya fara cewa wai yana son gobe mom ɗinsa za ta zo za mu je mu gaishe ta, ta sa min albarka. Jijjina kai Suri ta yi ta ce, to ke ki yarda da shi mana ku yi auren, tunda dama burinki kenan. Zubawa Suri ido ta yi ta ce, to ba kya tunanin ba addinin mu ɗaya da shi ba? Dariya abin ya bawa Suri ta ce, to shi ne me? Ya yi addinin saki naki, kawai shi kenan. Yoni in ni ce ke, ina ma zan wani damu da maganar addini, tunda ba kabarin mu ɗaya ba. Kash masu bibiyar mu, a daidai nan za mu ɗiga aya. Sai kuma a shiri na gaba idan Jalla mai kowa mai komi ya kai mu, za ku je mu da ci gaban wannan littafi na ni kishiyar uwata ce, wanda marubuciyar nan Umma Hairan ta rubuta. Yake zuwa muku a wannan tasha mai tarin albarka ta taswirar marubuta. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri.